Jiya ya ango da amaya suna ganin wannan performance da ake musu. Sa ido. Kaga ikon Allah yaro ya girma da zan tafi Lagos fa dan haka da shi gabaki ɗayan shi. Abi ya kai. Ok to Abi na gode. Ka kai duma ya kamata a ce ka dan sha ruwa ko ga wannan na yau. Yawa to na gode. Afra. Allah ka san yarinyar tawa akwai jan aji. Kuma layin nan fa sai ka ga wata kura ma tana tasowa ko me faru da oh baby na jira ki sosai amma biki shigo ba me faru yawa san da zuwa lafiya kalau ya kike na jira ki na shigo tun azu nake ciki amma ban ga isowanki ba Allah sarki biki shanya da biki san shi ta shanyawar ki tayi wayo daɗi wallahi kuma kin burge ni kin ga yanzu gobe ne abun nan da na gaya miki ba zai faru Allah da gobe ne amma ba na so asali a gida kin gane kamar yadda fara miki za mu haɗu kawai zan kira ki kawai a waya ba na so ina takuwa ina zuwa saboda an gurku yan aike ma akwai matsala yanzu ba da na ga aibi ba da sakon ba zai samu zuwa ba kuma na kira lambar ki a rufe Allah sarki kuma kika irin wannan magana da ina wuni ba me ke tayi mana ke ba hana ki fitowa ba magana ba ma hana ki fitowa ba magana ba mene to shikenan na rantse da Allah ko in sa dokar ta baci ko kuma mun ta wurin dole ni yadda za a yi sai dai ya faru za ki shige gida ko kuwa baby na ce ba za ki shige ba kai yawa zo nan oke washe tsohon dan iska ne wallahi ba hana ka zuwa wurin ta ba idan magana ba ta yi ba in ba ita ba zan iya rayuwa ba wallahi Allah ba za ka iya rayuwa ba iya na ce ko to shikenan na fi ka iskanci na yi zaman Lagos in ka sanga da hagu malo na yi da kwai na yi toto na riƙi dan karuwa da kuɗi na ba yi iskanci bari ga ma gaskiya ko wanda iska ne da gani ba ka kai na ba la gane mu to za ka ci ubanka na nace da Allah kana jina da kyau ina jin kawai na nace da Allah kai ai hakuri bari ga ma gaskiya ina ma yaki zai balle ko gobe za ta tashi na nace da Allah kai zan fara bi ta kanka dan Allah sai na tattake kana kariya ka na tsine ma albarka za ka gurin ko kuwa dan iska amma fa tun da zina da maganin tsohon nan na tsaye na bata lokaci ga baki daya babu ga wannan da a dan siya mata kayan ko kai ma ka dan shafara ka dan da yan mota a to ika Allah lafiya ta sanawa a mike baba mike da to da na tsugunna mike da sawo yawa haka rayuwa take ba ga wasu mutane kawai haka nan sai su ta jin haushin ka suna bakin ciki da kai Allah sai ka ce makauta ne suka kawo ma hira ta kenan hira na musu abokinka babban abokinka na san shi yanzu ya ce ka musu yobe wai kai dan iska ne mata kake ba ciki kai dan shaye-shaye ne to na rantse da Allah ni na amince maka da yadda da kai ko da kai shegen ne da gaske dan iska ka ci gaba da zuwa gurin wannan yarinya in dai har yanzu za su rinka fitowa daga aljihunka babu damuwa ko da karfe 5 dare zan iya zuwa ka zo kun dare ka buga mana gida ka shiga an gama yaki babu ba masa Allah albarka amin Allah shi albarka kana ina yarinya ka kore ta gida ka ga a tsaya abra ka kira ta ko ka ce ina waje babu damuwa ina aike damuwa yawa shi albarka tuna gode na yawa ka kira ta da Allah ka ce ta yi sauri ta zo shi ganera wala gobe dole kwake ma yarinya Qur'anin Allah amma gidan ma zan shiga fa yanzu nan ina zuwa baby ai baba yana da sauƙin kai sosai a'a ba ai sanda na kyauta da yake haka fara ne ce a na gane me yake nufi farare kenan da ta guda yake ne yake so
Allah sarki na ba shi a cikin gane za mu iya yin latsi mu je gurin nan mu je gurin nan da wuri. To a ranar Allah duk wanda ya tafa masa ba baya tsoron Allah.